ina ganin haka abin zai kisa kai kuskure yalla bai ni fa aikin rana nake yau kuma ka kira ni na aikin dare. Shiga ka nemi bayani. Mata ka ta zambade ka mu kuma ka zo ka zambade mu. Yanzu kan na tabbatar. Kowa da kowa ya halara? Dalilin da yasa na tara ku a wannan lokaci shine ina so a yau mu zama jami'an kwarai. Hadda ni kaina zuwa wayewar gari kada a samu dan jagaliya ko daya a Madurai. Atisayen shara duk wani tantire mai amsa sunan yaron shi ba kada a ragan masa. Ni ma da ni ne a matsayin naki dariya zan yi. Dan sanda zai iya dariya amma kar ya yadda wani ya masa dariya. Kafin na fara sanya waɗannan kayan ni kaina bana da yakinin iya gyara Madurai, amma fara sanya su ya bani ƙwarin gwiwa. Ban san har zuwa yaushe waɗannan kayan za su kasance a jikina ba, amma muddin suna jikina a iya daren yau ba zan rabu da mai laifi ko ɗaya ba. Idan muka yi aiki a matsayin 'yan sanda na gaskiya, yankin Madurai zai yi lafiya na tsawon shekaru. Aiki tukuru da zamu na dare ɗaya kaɗai ya isa janyo mana kima a idan al'umma. Na tuna a lokacin ina matakin horo na zama ɗan sanda. Ci gaba da kutsawa, ci gaba da fuskantar hadari, in mata na tsayin maguguwa kada su dakatar da kai. Da kare taka cikin kima da alfahari. Kamata ya ɗan sanda ya ci gaba da kutsa kai, yayi fito na fito da hadari. Tarnaza da guguwa ba za su dakatar da shi ba. Kamata ya kasance sadauki. Yana da shekaru 56. A wani attabin fasa kauri, tantirai 7 ya harbe. Ya nuna ta mutane 5 zuwa asibiti. Ya rasa ransa tare da wani ɗan sanda. Sai daga baya labari ya fita shi ma harbe shi ne. Ba kowa bane face shi kakana ne. Kakana jininsa nake gudu a jikina. Kakana wanda ya kasance yana da zimmar gwagwarmaya hatta a lokacin da yake fuskantar yanayin rabuwa da rayuwarsa ya jajirce. Shin da kai wannan mai zimmar a cikin ku? Irin waɗannan ne kaɗai za su bi ni. Yana bai doka tsagin tantire take bi sai mu sha wahala mu kamo su cikin sauki sai a sake su. Kar ku damu da wannan. Idan aka yi musu rubdugu hakan zai sanya su tsoro. In suka fara tsoro abubuwa za su ragu. In dai har doka za ta mara wa tantire baya to mu ne ba za ta mara mana ba. A yau mu yi babbar togaciya ga tantiranci. Shin kun shirya? Sallur matattarar tantirai. Tawagar Alfa yalla bai ku yi can. Tawagar Bravo yalla bai ku kuma kuna Mati Chayam. Tawagar Charlie yalla bai ku kuna Jahin Pram. Tawagar Delta yalla bai Arapalaya yalla bai Shanti ke kuma Karimedu. To yalla bai To ma antaya. barka da cewa yalla bai barka. Janna zuwa. barka gaskiya ina samun kuɗaɗe da yawa saboda kai. Ni mutumin kirki ne kuma kai ne a cikin wannan dare wanda ka fara shiga hannu. Kai bannan wajen kana nufin kwamushe ne da Kwamushe ka zan yi. Kai itace ka iya karyawa ni kuma hannaye nake karyawa. Ku tafi da shi. Yalla bai amma Kai baka ganewa ne? Gaba tafi. Boom. Chilla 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 yalla bai ba kowa anan sai wasu mabarata kawai muka gani suna bacci. To ku ba sadaka. Na'am. Ku yi abin da nace. Ka ba da sadakar? Yalla bai Ina sauran waɗanda ba su zo sun ɗibi kuɗin ba. sanda kai ku kama shi. Kai ka tara su duka ku tafi da su. yalla bai chilla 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 எலும்புகள் உடைப்பட்ட கையம்மைகள்
ஊரரும் குடிப்பறித்தவனது குருதியில் நனைவான் மூலம் கெடுப்பவனது குடலுரு விடுவான் வழி தடுத்தவனை சத கூறிடுவான் வனப்புலி தினத்துடன் பலம் தினம் வருவான் yawa kun ga tankar ruwa வழி தடுத்தவனை சத கூறிடுவான் வனப்புலி தினத்துடன் yana sama yana bacci ku duba tashi shi ya ma fitar tiran sanin kan laifukan da kyau gaskiya kin burge ni in aka danganta shi da gwagwarmayar kakanka ai ba komai bane wani kakan kenan kakanka mana wanda kace ya rasu bayan an harbe shi a kirji yo to ni ai bana da wani kaka man da ban ba ku wani labarin ba ai ba za ku dage haka ba kun jajirce ne kawai saboda na ba ku labarin kakana ko ba haka ba yalla bai kenan ƙarya ka san bada a'a komai gaskiya na faɗa amma banda labarin kakana kai ne na farko a duniya da ka aikata wannan ta'asa babu wanda zai zo bar da gawa da daddare labai ku dai ku bude kofar ku shiga mana ku an taya ciki maza yalla bai ai ga su nan ko duka a ciki kai maza ku bi su ku kama su maza hakan yayi min ku kwamishe su duk ku tattara su kusa sa bayan mota maza ko ya shiga kinna yalla bai gaskiya tantiran nan suna da yawa akwai buƙatar ƙarin motoci domin jide su motoci yan sanda kuke so a bata da dauda ku san ka masu a motar shara to ai kenan yalla bai kai maza shiga kai don hau mana da jirgi take so a kai ka mu ba kai dole ne ma sambade ka hau mota hau kai shakti me za ka ji mana haka ne kai ma ka san zuwa safiya mun fita kai gwada fa kada ku karasa mutanen shi ba za su rufu ba ka sani saboda irin ma ka kirkiro beli ga irin ku ba beli ba kuma magarkama saura kuma wa yake maganar beli na ga wanda za a saki zuwa safiyar alkur'an wani daga cikin siya belo tsoroso mataimakin kwamishinan 'yan sandan madurai shakti ya kama tankirai da yawa a yayin kamun ko'ina a gari ya hargitse da hayaniya masu kisan kai barayi yan sani yan damfara masu gidajen barasa masu sai da tabar wiwi ya kama kowa da kowa babu wanda ya bari wannan shine karo na farko da aka kama tantirai da yawa haka a dare daya mataimakin kwamishinan 'yan sanda shakti ya sanya yadda da matakan tsaro a zukatan al'umma da kuma tsoro a zukatan tantirai mai gida bai bar ko ɗaya ba duka ya kama